karyar mahassada mun ganku ta wuce da ku ta barku. Wallahi rabbana ya fi ku, ku yan gunaguni ta ji ku. Masu gulma mun riga mun san ku, an haska fitila mun ganku, mun gane launukan fatinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha mu ta official Ado Gwanja TV tana alfahari da mutanen wannan gida namu mai albarka, wato official Ado Gwanja TV. Musamman ma yadda kuke sauraron mu kawo muku update akan waƙoƙi na mawaƙan da muke da su a wannan zamani namu mai albarka. Hakika ma yau ma wannan tasha mu mai albarka official Ado Gwanja TV ta kawo muku wata sabuwar waka ta Umar M Shareef. Shi yasa na ce har kullum inda mutum yana son sabuwar waka da dukkan wani sabon update da wani mawaki zai saki, ka bibi wannan tasha mu mai albarka wato official Ado Gwanja TV. Yadda za ka kasance cikin wannan tasha mu shine ka danna mana alamar subscribing, sai liking da sharing da comment yadda yan uwa za su amfana, yadda da zarar mun yi update insha Allahu za ka gani. Hakika wannan sabuwar waka ta Umar M Shareef mai suna karyar mahassada mun ganku za ta fito ne a 2025 insha Allahu. Shi ma dai ya saki in short ɗin wannan waka ne, shine nima naga ya dace na kawo muku wannan gida mai albarka na official Ado Gwanja TV. Duk wanda yake a cikin wannan gida namu mai albarka ya san dukkan wani update da mawaki zai saki insha Allah ba ma ƙasa a gwiwa, ba kakkautawa muke kawo shi. In farkon zuwanka ne na wannan gida namu mai albarka, daure ka danna mana alama subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora insha Allahu za ka gani. Ba iya nan wannan tasha mu ta tsaya ba, tana kawo muku sababbin update akan gwarazan mawaƙanmu da manyan mawaƙa, kai har ma da ƙanana. In ka ce manyan mawaƙa kamar irin su Naziru Sarkin Waƙa, Nura M Inuwa, Umar M Shareef, irin su Hamisu Breaker, ga irin su Garzalimi ko su Salim Smart Auta, MJ Auta, Waziri, duk dai ga sunan irin su Asinanik, irin su Alan Waka, kaji manya. To wannan tasha mu dai duk tana kawo muku update, a daure a danna mana alamar subscribing, yadda da mun yi update mun dora za ka gani. Official Ado Gwanja TV ta ku.